tanadar a yi mata. Nabilis Abubakar ya kuma ce gwamnatin Kano za ta ci gaba da aiwatar da alkawarin da ta ɗauka na kula da lafiyar jariran. Gwamnatin tarayya ta soke takunkumin da ta sanya kan shigo da man fetur inda ta bayar da sabbin lasisi guda 6 domin shigo da mai daga kasashen waje. Wannan mataki ya zo ne bayan da aka samu gibin samar da mai sakamakon rikicin da ke faruwa a gabas ta tsakiya. Hukumar kula da harkokin mai ta ƙasa ta amince da shigo da kusan tan 180 na man fetur domin cike gibin da aka samu a kasuwa. Masanin tattalin arziki Dr. Salim Hanza Ringim ya bayyana matakin a matsayin ci gaba ga tattalin arzikin Najeriya. To ya zama dole kuma gwamnati su ɗauki wannan mataki don a samu kamar abin da ake cewa solution na wucin gadi, saboda yanzu za mu ga cewa an samu hauhawar farashin man fetur, wannan kuma saboda gibi da aka samu na rashin man fetur nan, wannan shi ya kawo wannan matsalar. Don haka gwamnati ya zama wajibi ta ɗauki haka don farko ta kawo sauƙin man fetur nan, don dole in an ba da wannan damar sauran 'yan kasuwa suka shigo da mai zai zama cewa ba NNPC kaɗai ba ce take shigo da mai ko kuma refinery na Dangote. Don haka za a samu abin da ake cewa competition a cikin kasuwar, don haka dole farashi zai sauka. Sannan in har aka samu saukar farashi na man fetur da duka sauran abubuwa ma da kayan masarufi da transportation duka su ma za a samu saukin haka. Ya kuma ce dole ne Najeriya ta rage dogaro ga kayayyakin kasashen ƙetare. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ya dace a matsayin mafita ta gaggawa, amma fa ba mafita bace ta dindindin. Da haka dole sai mun nemo wa kanmu mafita ta dindindin. Najeriya na buƙatar mayar da hankali, ya kamata a ce mun mayar da hankali kan bunƙasa matatunmu na gida da kuma private matatu da ake da su kamar na Dangote, don mu inganta tsarin da kuma sannan mu je mu inganta tsari na shi kansa rarraba man fetur din da kuma rage dogaro ga shigo da mai da kasashen waje. So dole wannan matakai su ya kamata a ce mun dauka, saboda mun san cewa komai a Najeriya sai an yi transporting ɗinsa daga wani bangare zuwa wani bangare. So da haka idan har Najeriya na son samun daidaito a kasuwar mai, dole mu tabbatar cewa mun tashi sai mun yaƙi da tsarin da ake cewa import dependence economy, ya zamanto cewa duk wani abubuwa ba ma man fetur kaɗai ba mu rage shigo da abubuwa, ya zamanto cewa mun canja zuwa tsarin da ake cewa production driving economy, wanda zai zamanto cewa mu muke sarrafa abubuwan da muke amfani da shi, kama daga shi danyen mai zuwa man fetur da iskar gas da sauran abubuwa da muke bukata.